ba wai ka cika gidanka da 'ya'ya ba, ka cika gidanka da bayin Allah ake bukata. Duk fitinar da ka gani a duniya wani ne da uwa da uba suka haife shi ya damu duniya da ita. Ka tuna wanda ya fi kowa sharri a tarihin duniya, ka tuna wanda ya assasa yakin duniyan farko da na biyu, ka tuna wanda ya wanzar da bala'i a kasar ka shekara 50 ko shekara 40 ko 30, duk inda ka tuna wani bala'i wani ne yayi kuma iya da uwa da uba. Kuma in ka tuna annabawan da Allah ya turo, ka tuna manya-manyan mutane da suka musulunci hidima, sahabbai, ka duba tabi'ai atba'u tabi'ina su Imamu Malik, Allah ya ji kansu duka su ma iyaye suka haife su. Wannan fa zai bayyana maka fa ga musulmi na kwarai ba haihuwa ne damuwar ba, a haifi na kwarai. Shi yasa duk matakin da zaka bi ka samu na kwarai, daga addu'a, zaben mace ta kwarai, yar gidan dattawa, wanda iyayenta suka san kaza da kaza, ka zo kai ta addu'a, yin tarbiyya, ayi kaza, kada ayi kaza a gidanka, duka target din me a samu zuriya tayyiba shine burin. In baka yi sa'a ban aka samu ɗaya na banza, sai sa duk amanta da guda 10 na kwarai din ma a zuriyar ku, shi kadai ake jin sa, saboda a society sharri ya fi watsuwa akan alkhairi. Shi yasa yace rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, kuma wannan wasiya ce ta Qur'ani. Akwai misalai da dama, arama ka ba mu ko misali guda daya. Wallahi su ne yaquluna suke cewa rabbana ya